danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Yaro ba zai samu damuwa ba domin nan tana da laushi, in an haifi yaro a nan ba damuwa. So saboda haka tana da amfani kwarai ga matan Atakat. Yaron zai fadi a kasa sai yaron ya kwanta a nan gaba ki daya. Kaga bai samu datti ba kenan. Yawwa. To sai kuma me muke da shi a yanzu haka? Idan mun sa ga mu sai mun Shi ma sai a daura sai a kai haka ne. To sai kuma mene yanzu? A yanzu sana'o'i ne na iyayenmu wanda ana yi ana samun kuɗi a ciki. So shi zai bayyana. To muna ji. Wannan a lokacin da iyayenmu kayan turawa ba su zo ba. Wannan shine muna kira upfong, wato koshiya kenan na cin abinci. Wannan babban akan yi amfani da shi da adiba abinci, ana saka a kore wanda za a ci abincin. Saboda haka idan an yi amfani da shi an kwashe, sannan za a yi amfani da kanana din nan.